Ɗan duniya zai je sai da 'ya'yansa. Ku biyo mu cikin labarin kai tsaye ku ji abin da ya faru da bawan Allah nan. Shi dai wannan mutumin sunan shi Tanimu. Tanimu talauci ya mai yawa a cikin garin nan. Daidai da riga baya iya siya. Kuma sannan sai ya samu mata mai faɗan masifa. In ya shigo gidan nan sai take takura mai. Ka auro ni kuma sannan ba ka bani abinci. Sai Tanimu yake cewa wai ke yanzu me yake so na miki? Kina ganin da yanda rayuwar nan ta sauya. Kuma kina ganin in mun yi noman nan masu gari da masu unguwa da wa'annan da suka zo suke karɓar haraji duk ya yake so na yi. Daga nan Tanimu sai ya fito yana cikin zama. To akwai wani abokinsa mai suna Lawan. Lawan sun yi makaranta da Tanimu tun suna yara, tun tale-tale. Tanimu yana cikin fitowa akan hanya sai ya haɗu da Lawan ya shigo a cikin mota. Yana haɗuwa da shi sai ya mamaki dan Tanimu ma bai gane Lawan ba. Sai Tanimu yake cewa bawan Allah kawa na san ka. Sai Lawan ya ce to kai kuma a ina ka san ni? Ya ce na san ka. Can Lawan sai ya ce a'a wai ba kai bane Tanimu wanda muka yi makaranta da kai? Wallahi ni ne. Sai aka caccafke ya rungume shi. Ya ce wai yanzu wata sana'a kake? Sai ya ce wallahi shi yanzu baya komai. Tom bai san Lawan dan yankan kai bane. Kuma Lawan duk yaran da suke cikin garin nan shi yake ba da doka da oda a sato su a ringa safarar su zuwa ƙasashen waje ana shan jinin su. Tanimu shi kuma duk bai san wannan abubuwan da Lawan yake yi ba. Nan fa Lawan ya samu Tanimu ya ba shi wasu 'yan kuɗaɗe ya ce ka je ka yi amfani da su zan neme ka. Lawan a lokacin abin da ya sa ya ƙi ba shi kuɗi da yawa saboda ya san halin Tanimu komai zai iya aikatawa akan kuɗi. Daga nan suka rabu aka gaisa. Sai Tanimu ya dawo gida. Tanimu yana dawowa gida ya siyo nama da tsire da abubuwa. Nan fa matar shi ta yi mamaki ta ce yau kuma kasuwa ce ta yi mana kyau har da wa'annan abubuwan. Sai ya ce wallahi ke dai ki bari. Abokina na haɗu da shi wanda muka yi primary school, muka yi secondary school, muka yi jami'a. Wallahi na haɗu da shi kuma mun daɗe ba mu haɗu ba. Ta ce to da ka haɗu da shi shine ya baka wannan abin? Ta ce wallahi. Ya ce kai ke dai ki bari. Kin ga kuɗin da ya yi? Kin ga motar da ya zo da ita? Tanimu fa ya rikice ganin yadda ya ga Lawan ya saka manyan kaya da babban mota. Daga nan Tanimu daman Lawan ya bashi lambar waya. Safiya tana yi sai Tanimu ya kira Lawan. Sai Lawan bacci ma yake bai yi ne ɗauka ba. Sai wani ma'aikacin shi ya kawo mai waya ya ce yallaɓai gashi ana kiran ka baƙuwan namba ce. Sai ya ce baƙuwan namba. Sai ya tunani shi dai ya san in dai an kirawo shi ya yi saving ɗin namban mutane saboda abin da yake yi harka ce ta harƙalla wacce kuma babu kyau. Daga nan dai ya ce ba an dai magani. Yana ɗagawa sai Tanimu ya ce yallaɓai ina kwana? Sai Lawan ya ce kai ka zo neman fasa min kunne ka ba a hankula mana. Sai ya ce ya ba yallaɓai ya kai ka san mu ne da haya gaga. Sai yake cewa to ba matsala in ka samu lokaci ka zo. Sai Lawan ya kwatanta wa Tanimu inda zai zo ya same shi. Da ya zo ya same shi sai ya fita da shi ya nunnuna mai kuɗaɗe da gidaje da motoci da jirage. Sai Tanimu ya rikice yake cewa yanzu Lawan wannan abubuwan din naka ne? Ya ce mana. To akwai matar Lawan a cikin gidan nan. Sai ta fito da 'ya'yanta guda biyu ya gansu kyawawa. Sai Tanimu yake cewa yanzu wannan ce matarka? Sai ya ce mana. Nan suka fito cikin gari suka yi yawo ya ga yadda Lawan yake ba mutane kuɗi yake ba al'umma. Sai Tanimu ya ce dan Allah Lawan ya za a neman min aiki? Sai ya ce aiki kake so? Sai ya ce mu fa aikin mu ba irin naku bane, aikin mu sirri ne kuma sannan an neman ma ya kamata ka riƙe mana sirrin mu. Sai ya ce wani irin aiki ne? Sai ya ce to ba matsala. Sai ya same shi ya ce gobe da safe ka zo ka same ni a gidana na kaza. Sai ya dawo gida. Tanimu yana dawowa gida sai ya tuntuɓe ya nemi faɗuwa. Can sai ya ga yara suna mai dariya. Ya ce ka ji matsalar talauci kenan. Yanzu inda na baro ko me ba faɗuwa ba ma ko me ne wa zai min dariya? Matsiyata. Kawai dai ya gaba. Yana zuwa sai matar ce sannu da zuwa. To matar shi a kwana a tashi daman tana da cikin wata 2 kuma sannan da aka je aka yi awon aka ga ai cikin nan ma 'yan 2 ne. Daga nan washe gari sai Tanimu ya je wajen Lawan. Yana zuwa sai Lawan ya ce mai to kai fa zan faɗa ma sana'ar da za ka yi kuma sannan sana'ar masarri ce. Ya ce in na gaya ma za ka riƙe mana amana za ka yi? Ya ce haba yallaɓai ka kalli cikin talaucin da nake ciki shekara ta nawa ka faɗa min ko menene wallahi zan yi. Sai ya ce to oke ba damuwa. Ya ce ni dai daga ganin nan ɗan yankan kai ne
kuma sannan a cikin mafiya nake ina shan jinin mutane, kuma sannan kai yanzu aikin da zan fara baka, ya za a ka ringa sato mana yara a cikin garinku, a cikin ƙauyenku tun abin bai waye ba. Nan fa Tanimu ya ce ka abu mai sauƙi ma, abu mai sauƙi, da na san wannan harkar ce tuntuni da tunin ban baka haɗin kai ba ma an yi. Nan fa Tanimu ya dawo gida, dare yana yi, Tanimu daman an ba shi kuɗaɗe sosai, Lawan ya ba shi kuɗaɗe. To garin saboda talauci da yunwa sai Tanimu yake ba wa wannan 'yan yaran kuɗi. To akwai ma'aikatan Lawan da suke shigowa da daddare, daga Tanimu ya ba su kuɗaɗen yaro ya fita daga hayyacin shi ya rasa ma wai ina ne gidansu. Ma'aikatan nan na Lawan sai ya zo su kama yaro su tafi da shi. Daga nan fa Tanimu ya zama riƙaƙƙe, ya zama ma ya riƙa a cikin abin, in dai satar yara ne ya ma iya. Can fa sai ya koma wajen Lawan ya ce Lawan, ni fa wannan harkar na riga na iya ta, ya kamata a ƙara min matsayi na zama ni ma wani babba. Sai ya ce to oke baka da matsala, yanzu abin da za a yi, mataki na biyu zan kai ka wajen wani mai gidanmu ka gana da shi. Daga nan ya ce to don Allah don annabi Lawan a taimaka a kai ni. Daga nan ya ce to shikenan ba matsala, yanzu ka je kai wanka sai mu tafi ma yanzu kawai tunda kaga sauri muke. Sai Tanimu ya shiga ya wanka, Lawan ma ya wanka suka shirya. Sai ga 'ya'yan Lawan nan sun fito guda biyu za a kai su makaranta. Nan fa suka gaisa da babansu suka tafi makaranta. Daga nan Tanimu da Lawan suka shirya suka je wajen mai gidansu. Suna zuwa Tanimu kawai tsugunna har ƙasa ya gaida mai gidan. Lawan ma ya gaida shi. Sai Lawan yake cewa wannan sabon yaro na ne kuma abokina ne wanda muka yi makaranta da shi. Tom, na fara ba shi aiki na jarraba sa kuma na ga ya riƙe mana amana. Shi ne yake so don Allah ya ƙara mai matsayi a kai shi wani mataki. Sai ce gaskiya matakin da za mu kai ka yanzu mataki ne mai matuƙar wahala, wanda kuma in dai mun kai ka za ka yi kuɗin da baka taɓa yi a duniya ba. Tanimu fa nan ya rikice, ya ƙwalalo idanuwa, ya ji kuɗaɗe. Daman babban burinsa ya zama mai kuɗi, ya ji ana faɗarsa a cikin garin nan. Tom, nan fa Tanimu aka ce to shikenan a gaya ma. Tanimu ya ce ai na yadda mai gida, ko ina jin ka. Sai ya tambaye shi ya ce kana da aure? Ya ce a ina da aure ma, yanzu haka matata tana da ciki. Ya ce yauwa. Ya ce to yanzu in ka amince matarka in ta haihu za ka mana wa'annan jariran, za mu baka duk abin da kake so. Tanimu nan fa aka alƙawari da shi, ya fara tunani, yana fa son wannan 'ya'yan nashi, yanzu kuma ya za a ce a haife su ya iba ya bayar, kuma su ne 'ya'yan fari. Sai mai gida ya ce to shikenan zaɓi ya rage gare ka, in kaga za ka yi Tom, in kaga ba za ka yi ba ka tashi ka tafi. Sai ya ce ba matsala zan yi. Nan fa aka yi agreement da shi, ya sa hannu a fefa. Daga nan Lawan ya ja cikin inda ake tsafe-tsafe, aka nuna mai abubuwa iri-iri. Sai ya zama da Tanimu ya riƙa a cikin abin, in ya fara asirin ma idanuwansa hajja suke yi. Ya zama in ya zo bakin madubi har canja kamanni yake, yana yin kalar irin dodanni, saboda ya riƙa ya sha jinin mutane kuma sannan yana kashe mutane. Tom, ana nan sai ciki ya girma sosai, ya kai wata 8. Daga nan fa sai ƙara jaddada mai, in fa matarka ta haihu sai fa ka kawo mana wannan 'ya'yan nashi. Nan fa ya rasa yanda zai. Tanimu ya zo cikin gida shi kaɗai yana mafarki. Da yake mafarki kawai ya ga irin wuta ta biyo shi. Ya mafarki an ɗauki gawarsa an tafi da shi. Ya mafarki ya rasa yanda zai, wai da shi ake wannan abubuwan. Kawai sai ya farka ya fara salati. Sai mata ya ce a'a me yake faruwa ne, na ga sai talati kake. Ya ce wallahi ke dai ki bari, wani baƙin mafarki ne wanda bai kamata ma na gaya miki ba. Daga nan dai ya tashi ya sallah. Tom ya manta kuma shirkar da yake da abubuwan da yake, koma ya sallar ba zai karɓu ba. Daga nan ya shirya. Nan da nan aka yi mamaki, mutanen gari suka yi mamakin yadda Tanimu ya kuɗi. Har ta kai ta kawo Tanimu ya zama mai arziki a garin da yana iya raba kuɗi. Tom, akwai wata yarinya da ake kiranta Hajara. Hajara yarinya ce mai ƙoƙari kuma budurwa. Tanimu yana son ta, amma ita kuma ba ta son shi. Kwatsam wata rana sai Tanimu da abokin shi suka shigo wannan gidan, suna magana. Yanzu matarka ta kusa haihuwa, in ta haihu ya kamata kuma ka mana 'ya'yan nan, dan bai fi nan da sati 2 ba. Ashe wannan yarinyar Hajara tana ji. Nan fa ta tafi wajen matar Tanimu kai tsaye ta ce Tom, ke dai kin ji na zo miki da wani labari. Ta ce wani irin labari? Ta ce wallahi yanzu na ji Tanimu suna magana da shi da wani abokinsa,
wai in kika haihu wa'annan 'ya'yan naki guda biyu za a kai su a yanka su a sha jininsu. Mijinki daman ɗan son jini ne kuma a haka yake so na? Daga nan matar Tanimu ta yi mamaki ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga nan ta janye jikinta, kawai wannan ma abin sai ya tsorar da ita, naƙuda ta kama ta a wajen. Aka kai ta asibiti, ana kai ta asibiti aka samu ta haifi 'yan biyu. Tanimu ya ji daɗi, da ya ji daɗi kuma sannan wannan ƙungiyar tasu ta shan jini su ma sun ji daɗi. Daman burin su a kawo musu wa'annan 'yan biyun, akwai wani buri da suke so su cika wanda dole sai da 'ya'yan biyu suke so su cika. Saboda haka suke so su ba wa Tanimu kuɗaɗe ya kawo musu wa'annan yaran. Daga nan Tanimu na son wannan 'yan biyun nashi da aka haifa. Nan fa hankalinsa ya tashi ganin yadda zai kai wa'annan 'ya'yan nashi guda biyu a yanka su. Sai kuma Tanimu shi kuma mayen kuɗi ne. Lawan yana ji an haihu sai ga Lawan nan ya zo ya ce to kai alƙawarin mu fa da muka yi, mai gida ya ce ya kawo wannan 'ya'yan. Sai ya ce ba matsala. Kawai sai matan nan tashi a cikin asibitin nan ta ebo 'ya'yan nan guda biyu ta gudu da su. Tana cikin guduwa da su sai ga Tanimu nan ya kawo mata hannu yana wallahi in baki ba da 'ya'yan nan ba wallahi sai na yanka ki. Ya ce kai yanzu 'ya'yan na kake so ka kashe? Daga nan Tanimu ya ce dan Allah ki dakata. Kawai ya zaro wasu jahilan kuɗaɗe ya ce ki karɓo wa'annan kuɗaɗen, wallahi in dai ba a samu an kashe wa'annan 'ya'yan ba wallahi ni za a yanka. Daga nan Hajara daman ta je wajen 'yan sanda ta ebo 'yan sanda, tana zuwa kawai aka kama Tanimu da Lawan. Lawan ashe yana bakin wajen yana jin me suke, aka kama su aka zo Allah ya tauna asirin su. Duk wannan tsafe-tsafen da suke da kashe-kashen nan da suka yi gabaki ɗaya aka kama su, har mai gidan nasu shi ma sai da aka kama shi. Daga nan Tanimu aka yanke musu hukunci aka kai su cikin bursin. Kuma sannan wa'annan 'ya'yan da aka haifa 'yan biyu suka zo suka girma kuma suna son baban nan nasu. Duk da haka suna zuwa cikin bursin suna ganin babansu tun suna zuwa har sai da ta kai ta kawo ma ya tsufa. Daga nan suke yi wa babansu faɗa suka ce kaga baba da ka shuka abin alkhairi ba abin da zai kawo ka nan. Kuma sannan shikenan dai kawai suka fara kuka, suna fara kuka kaga baba ka sa ma ba ma iya magana a cikin zuciyarmu, duk abin da muke gaya ma ka ƙi ka ji. Kuma sannan lokacin mu ka so ka bayar, yanzu da ka bada yanzu ya za a yi mu zo mu ji ɗanka, yanzu ga mu nan mu muke zuwa mu neme ka. Babarsu bata damu ba da ta tsufa tana gefe tana kuka. Daga nan ya da na sani ya ce ya tuba abin da ya san duniya ne da san abin duniya ne ya rufe mai idonsa. Tom daga nan dai aka samu aka sake shi ya dawo gida. Ya tsufa ba iya komai sai dai ya zauna 'ya'yansa kulle shi. Tom duka dai anan muka ƙarshen wannan shiri namu. Ku danna subscribe, ku ta mana alamar ƙararrawar sanarwa. Ta yadda za mu kawo muku zafafan ayyukan da zarar mun ɗora. Mun gode.